Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron mu barkanmu da sake haduwa a cikin shirin fadakarwar Asrah 24 TV gaskiyar zance. Shirin da ke kawo mana maganganu daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A yau za ku ji wani hadisi da yake koyar da mu kyautata harshe. Innar rajula la yatakallamu bi kalimatin min sakatillah. Lallai mutum yana iya faɗar kalma da ke jawo fushin Allah a gare shi. La yulqi laha balan, ba tare da ya bata muhimmanci ba. Ya hawi bi hafi jahannama, amma saboda ita sai ya fada cikin jahannama. Bukhari ne ya rawaito. Darasin da ke cikin wannan hadisi shine wasu mutane suna ɗaukar zagi, gulma, ƙarya da ba'a a matsayin wasa, amma a gurin Allah kalma ɗaya na iya zama sanadin azaba. Don haka ka kiyaye harshenka, kafin ka yi magana ka yi tunani. Wata kalma na iya kai ka da lada, wata kuma na iya kai ka ga hisabi. Wannan sakon faɗakarwa ne daga tashar mu ta Asrah 24 TV gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan hadisai. Tare da ni har kullum Rahma Kabir Ibrahim. Mu huta lafiya.